Ke in baki daina yi min wannan abun ba zan miki tuƙin keke, na ce mata. Ta ce ba tuƙin keke za ka min ba, ka ce za ka min tuƙin mashin. Na ce Allah da gaske ne. Kawai ta sake sa hannu ta ebo 'ya'yan gwala. Na ce kin san Allah wannan na'urar da kike lalubo ta kamar kin sami 'ya'yan kifi? Wallahi idan suka kurce za su shige miki inda sai kin ji kamar ki haukace. Ta ce su shiga. Ta wangame min ƙofar. Ta ce ga hanya nan su shiga ko ba nan ba. Na ce to shi kenan, ci gaba. Na sake gyara zama, ta sake miƙa hannu ta kamo 'ya'yan gwala. Na ce wai ina wasa da ke ne? Ke fa baki san ina ganin cewa kina da saura, hankali da wayo ba su ishe ki ba, har yanzu baki gama sanin abin da kike so ba. Ta yaya za ki zo ki sa kanki a wannan masifa? Na ce wannan abin da kike ƙoƙarin yi masifa ne ba. Ina da wani madanni, idan kika danna shi wallahi zan saki a cikin rigima. Ta ce kai ka daɗe baka sani a cikin rigima ba. Ƙasa da sama su haɗe idan na danna. Na ce to shi kenan, ki iya kanki. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Ta ce a ba bakin rijiya ba, bakin teku za ka ce. Na ce to shi kenan. Yarinyar nan ina ganin idan ba an yi da gaske ba wallahi za ki kai kanki inda 'yan ƙuda ke salati. Kawai yarinya bata daddara ba, kawai ta sake miƙo hannu za ta kamo wa'innan 'ya'yan makullan. Ai ko na cafke hannunta. Na murɗe mata hannu, tana durƙusawa a gabana. Ni kuma na yi caraf da 'ya'yan mangwaron nan. Na fara duba 'ya'yan mangwaron ɗaya bayan ɗaya. Ina duba su sai magiya take tana bani haƙuri, ni kuma ban saurare ta ba. Sai da na gama bincike mata su tas, na auna ingancinsu. Sannan na sake ta, na ce to yanzu za mu je duba ƙofar birni. Na saɓa ta a wuyana, ban tsaya da ita ko ina ba sai mabacci na. Ina zuwa mabacci na dire ta a kan makwanci. Ai kuwa nan na wangale ƙafafunta. Na wangale su, na fara lugugwuita mata birnin nata da yatsuna. Sai da na tabbatar wurin raɓa ta jiƙa shi sosai, gonar ni'ima ta sauko mata. Sannan na fito da taɓarya, na zabga mata a daidai ƙofar birnin. Nan fa na fara daka ta nake iya son raina. Ta kuma sai hamma take yi tana neman taimako. Ina ba za ta iya yin ihu ba saboda na saka ta a masifa. Ita kaɗai ta san inda take da kuma duniyar da ta samu kanta. Sai da na samu kaina na tabbatar da cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sannan na tsagaita wuta. Ta tashi duk ta yi zufa, ranta a ɓace, tana so ta yi min magana ta kasa.